sabon rikici na kokarin ballewa tsakanin kungiyar NATO da kuma kasar Russia. Bawan Allah nan daga shigan shi office ɗaya gotan October gashi yana kokarin sanar da abin da zai jawo yakin duniya na uku a halin yanzu. Wanda dai ba sani ba wannan sunan sa Mark Rutte shine Supreme Secretary General na kungiyar NATO wato North Atlantic Treaty Organization. MR dai tsohon Prime Minister din Netherlands ne inda ya shiga office ɗaya gotan October din nan da muke ciki wanda a halin yanzu sun fitar da sabuwar sanarwar zama da za a yi a kungiyance cikin wannan kungiya ta NATO. A ranar 14 ga watan October din nan da muke ciki domin taimakawa kawayen su da suke cikin yaki kamar irin su Ukraine da dai sauransu. Inda dakarun sojin hadaka na kungiyar NATO za su yi sabon atisaye a sararin samaniyar United Kingdom, Belgium and the Netherlands. MR ne sanar da wannan ga manema labarai kamar yadda gidan jaridar US Civil Defense News suka ce. Kuma wannan zama za a yi ne kusan dalilin Ukraine irin taskun da ta fada a hannun kasar Russia. Wanda haka na nufin za su taimaka kasar Ukraine domin ta yaki Russia. Ta bangaren Russia kuwa to tsohuwar daular Soviet tana ta yi zama da kasar Belarus. Belarus din ta bakunci Russia ne biyo bayan abubuwan da ke faruwa tsakanin Ukraine da kasar ta Russia. Kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan. Biyo bayan wannan zama ne kwa Lukashenko shugaban kasar Belarus ya fito ya bayyana cewa lallai Ukraine ta kusa rubucewa kwanan nan. Ta bangaren Foreign Minister ko na Hungarian sai gashi ya fito yana cewar tabbas wannan kalubale gashi ya dana kunamar yakin duniya na uku. Peter Zijato shi ya gaya manema labarai kamar yadda US Civil Defense News suka ce. Yanke muku labari ya koma gajere har yanzu maganar da Putin ya yi akan kasar America ko kuma ince kungiyar NATO ita take ci musu tuwo a kwarya. Domin ya ce zai ci gaba da ba makiyansu manyan makamai domin ya kasu. Da a halin yanzu ma an ce a 2025 din nan zai bude sabon embassy a Yemen. Bugu da kari alakar Russia da Iran kuma ta matukar furgice kasar America a halin yanzu. To babbar tambayar da a halin yanzu kowa yake yi shine idan yakin duniya na uku ya fara ba fata ake ba. Shin kuna ganin cewa ko North Atlantic Treaty Organization za su iya nasara akan tsohuwar tarayyar Soviet wato Russia? Ku ci gaba da bibiya akwai manyan labarai na nan zuwa. Subscribe my YouTube.